Saudiyya ta sahalewa masu auren jinsi shiga ƙasar gabanin gasar kofin duniya na 2034. Saudiyya na nuna alamun sassauta matsayinta kan baƙi masu neman jinsi ɗaya gabanin karɓar bakuncin gasar kofin duniya ta 2034, inda ake sa ran wani jirgin yawon buɗe ido na musamman ga masu alaƙar jinsi ɗaya zai isa birnin Jidda a shekarar 2027. Masarautar, wadda ke da tsatsauran ra'ayi kan dokokin addini, ta fara aiwatar da wasu sauye-sauye a cikin 'yan shekarun nan domin inganta martabarta a idon duniya. Daga cikin sauye-sauyen akwai baiwa mata damar tuƙi, sake buɗe gidajen sinima da kuma karɓar baƙi waɗanda ba musulmi ba. A ƙarƙashin jagorancin Yarima mai jiran gado, Mohammed bin Salman, an rage ƙarfin malamai masu tasiri tare da taƙaita ayyukan rundunar tabbatar da ɗabi'a. Ko da yake har yanzu alaƙar jinsi ɗaya haramun ce a ƙarƙashin dokokin ƙasar, gwamnati ta sassauta kalamanta kan batun yayin da take ƙoƙarin jawo masu yawon buɗe ido da shirye-shiryen manyan wasannin duniya. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.